kashe. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon yadda wani sanata ya yi lalata da wata matar aure da kuma yadda matar auren bayan ta yi nadama ta fito take bayani akan irin yadda abubuwan suka faru da kuma irin makudan kudaden da sanatan ya bata. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon yadda sanatan ya yi lalata da matar da kuma yadda matar ta fito tana bayani. To sanata Abbo wanda yake sanata ne a can yankin jihar ta Adamawa. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon da kuma irin yadda matan take jawabin yadda sanatan ya lalata da ita da kuma yadda ya yaudare ta daga bisani ma da so ta kashe aurenta domin su ci gaba da gudanar da aikin fadala. Amma masu sauraro kafin da mu kai ga sako muku cikakken bidiyon don wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka sai dai mu so da ku danna mana subscribe kuma danna mana rawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon. Masu sauraro bari dai mu fara sako muku bidiyon matan da sanatan yake da lalata da ita wato sanatan Adamawa. Ku dai ji irin kalamai da ta furta da kuma irin yadda aka bi har suke lalata da sanatan da kuma irin makudan kudade da ya bata domin ta kama gida kusan naira miliyan 3.5 wanda kawai iya kudin kama gidan haya ne saboda a ci gaba da gudanar da ayyukan da basu dace ba. Ga dai irin yadda matar take jawabi. Ki hada da Hausa domin akwai wanda ba su jin Turanci a Adamawa. Abinda ya sa na fito fili na yi magana shine kamar haka. Da abun ya fara faruwa a June, mutane da dama da suke kusa da ni sun same ni in je in roke shi abin da yake faruwa da rayuwana. Na ce zan zo. Na zo na ce na same shi, na roke shi, na ce mishi an ta tura mana direct message da videos na wani da kai ta yaho a gari. An tura ma mai gidana, an tura ma yayar mai gidana da kannan shi da su kawunan shi aka tura musu tun a June. Na zo na nemi gafara, na ce in shi ne yana yi mana abin ko in ya san wanda yake min don Allah ya taimake ni ya ce su daina because aure na ya samu problem. Ya zage ni, ya ce na ci duru uwarna wa ya bani capacity fa da shi, ya ce na mishi sata, na tafi da kudin shi, ya bani kudin kama gida ba. Amma ya baki kudi ki kama gida ne? Ya bani kudi in kama gida. Nawa ya baki kama gida? Ya bani 2.5 million. Diga baya zai bani 1 million naira sake renewing gida. That's 3.5 million ya baki. Ya bani 3.5 million. Okay. He has been support anytime na problem zan zo gurin shi in taimaka mini because ina aiki da shi a matsayin uban gidana ne. Abunda nayi abun kunya ne, na sanin abun kunya a duniya duka sun gani, illos nawa sun gani, yayuna mai gidana sun gani, kowa family na gaba ɗaya har kunya nake jin ba zai magana ba. Amma shiru na gan ba zai taimake ni ba, gara in fita fili in yi magana. Yanzu a wancan bidiyon da kike so ki gaya mana kenan kina gaya mana mu sani a al'umman Adamawa kusan cewa wannan bidiyon da kika yi wannan mutum da bamu ga fiskan shi nan ba wato shine Senator Ishaku Abo, wannan senator wanda ya ci 2019 ne sake yazo ci 2023 Tarabula ya kwace masa siyasarsa dan kuma jam'iyyar APC. Shine? Insha Allah shine wannan abu? Shine ni da shine akai wancan bidiyo ba boye asiri ya riga fito a fili, komai ya riga zagaya duniya, kowa na zagina, ba wanda ya san me ya faru. Abun ya kai haka har da bidiyo da aka release na biyu ni nayi da hannu na tura mishi. Kai ni nayi da hannu na tura mishi na biyu. Amma me ya ga mi? Ba sauraro kun da ji irin bayanan da matar auren nan ta bayyana akan irin yadda sanata Abbo Ishaku yayi lalata da ita. Kun da ji irin yadda ta bayyana akan cewa tabbas na farko dai bata san ma bidiyon ya fita ba, sannan kuma kazalika na biyu kama ita ce dai ta bidiyon da hannunta. Sannan kuma kun da ji irin bayanan da take akan irin makudan kudade da sanatan ya bata wanda fa iya kawai kudin hayan da za ta kama gida sai da ka bata miliyan 2.5 wato 2.5 million. Sannan kuma kudin da za ta zo ta dan yi renovating gidan ta ne gyare-gyaren gidan a dan yi waye nan ma sai da ka zo a ƙara bata miliyan 1 wanda iya kudin gidan haya kawai sai da sanatan ya bata kudi kimanin naira miliyan 3.5. to ma sauraro ana ku tunanin kuna ganin shin wani irin kudade kenan yake bata har shawo kanta? Wasu kawai gani sai gani idan Allah ya tashi tonan asirin mutum to fa tabbas haka Allah dama yake tonan asirin mutum, domin zai wuya kaga mutum yana aikata badala haka kawai kaga ya daina, sai idan Allah ne in ya tona asirin sa sai ga ya fito yana nuna kan cewa yayi nadaman aikatawa.
game da wannan matar ta fito ta yi nadama irin wa'annan abubuwa da ta aikata, kuma kun dai ji irin barazanan da wato shi sanata Abbo ya yi mata kamar yadda matar ta bayyana. Shin ana ku tunanin masu sauraro wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da ku bai wannan matar akan wannan badala da ta aikata, wanda gaba ɗaya sirrakananta da kuma danginta da ƴan uwanta hatta da mijinta duk sun ga wa'annan bidiyoyi, wanda bidiyon farko da aka wallafa shi ya ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta. Daga bisani kuma a ƙara wallafa bidiyo na biyu wanda dai gagarumin daukar hankali tare kuma da janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama dai ke ci gaba da tar da yin Allah wadai, wasu kuma ke martani akan cewa can lokacin da suke jin daɗin su me yasa bata fito ta bayyana ba, kuma kazalika me yasa bata fito ta nadama ba sai da ta bari asirin nata ya tonu. Wasu kawai gani suke ma aishi sanatan ma bai da laifi, tunda ai ba wai ta karfi da dole ya mata ba, sannan kuma take iya karban kudaden sa, ai kamar ita ma kenan ita ma dai tana da nata amincewa akai, duk da dai tana bayyana akan cewa kamar dai ya yaudare ta ne da wasu abubuwa da dama da kuma karfi da iko da kuma yake da shi, wanda dai shi sanata ne dai mai ci, wanda kwanakin baya dai aka shigar da karansa kotu, wanda da karshe dai ya zo ya rasa kimar kujeransa. yanzu dai halin da ake ciki dai yan adama dai suna ci gaba ne da tofa albarkacin bakin su, sai dai kuma sanatan ya fito yayi martani, yayin da ya fito yayi martanin kare kansa akan wa'annan kalamai da wannan matar ta fito ta yi akan cewa tabbas ga abubuwan da suka faru tsakanin shi da ita. Kana dai zuwa anjima sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha, zuwa anjima za mu sako muku tattaunawa da kuma bidiyon da shi ma sanatan ya fito ya bayyana irin yadda ya fito ya bayyana kare kansa akan wannan mummunar aika da suka aikata, inda bidiyon ya fito yana yawo a kafafen sada zumunta akan wannan mummunar aika da kuma wannan mummunar badala da suka aikata. sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa tabbas kawai kaddara ce, domin kowa dan adam a duniya da fa irin tashi kaddara, amma dai tabbas wannan abin turne da kuma Allah wadai a ce mijin aure da kuma matar aure su zo suna aikata irin wa'annan abubuwa. ko ma kuwa a wani irin addini mutum yake, addini dai bata amince matar aure da mijin aure su zo su ringa aikata lalata ba. yanzu dai a wannan zamanin akwai mutane da dama waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwa, wanda dai har yanzu dai asirin su bai tonu ba, amma da ce za su hangalta kuma su yi hankali da kamata su daina duk irin aikata irin waɗannan munanan abubuwa, domin fa akwai ranar kin dallanci. idan ma Allah bai tona asirinka a wannan duniya ba, to fa tabbas ranar gobe kiyama a nan fa inda ko mutum ya tuba su ba za ta bai masa amfani ba, dole sai ya girbi abin da ya shuka. domin fa yanzu a wannan zamanin matan aure da dama ne, kama daga kowane irin yare, hatta da matan Hausawa yanzu sun mai da zina ba abin komai bane. za a ga mace da aurenta sai ta tana lalata da wani, wasu lokutan kuma matan auren ba sa nuna mazajen da suke lalata da su a matsayin cewa su matan aure ne, wasu lokutan kuma shi namijin da ke lalata da su ya riga ya san cewa fa matan aure ne, amma kuma saboda son zuciya hakan yake ci gaba da gudanar da badala da kuma lalata. yanzu dai ta kai ta kawo an waye gari a wannan duniya, wanda ma idan ma mutane ba su lalata gani fa ake kamar ma ba su waye ba, kuma kazalika gani ake ma ai ba ma fitattu bane, domin yanzu fa wayewa ta koma shine nuna tsaraici da kuma nuna jiki da kuma nuna suran jiki da kuma irin yadda suran mace yake a wannan zamanin. sai dai kawai mu ci gaba da roƙon Allah da Allah ya kiyaye mu, da Allah ya kare mu daga aikata aikin da na sani, don fa tabbas a wannan zamanin mutum in ba ka kai zuciya nesa bane kuma ka hada da dauriya, to fa tabbas sai dai mutum ya ci gaba da addu'a har Allah ya kare shi, domin fa tabbas wannan yanayi ba abin da za a ce sai dai kawai a ci gaba da addu'a, domin fa abubuwa kusan kullun dai ƙara canza salo suke. domin yanzu ƙananan matan aure, mazaje, kowane bangare dai an riga da an lalace, kusan daga cikin 100 kaso 70 na wannan zamani an riga da an gurɓace, an maida lalata ta zama kwalliya, an maida nuna tsiraici ya riga da ya zama kwalliya. sai mutum ya zo aikata aikin da na sani, daga baya kuma ya zo ta kuka ya ta korafi idan asirin sai tonu, ya zo yana nuna yana nadama. ba abin bakin ciki ma a ce kamar matar aure da mijinta da 'ya'yanta ta wata aikata irin wa'annan abubuwa. me za ta gaya wa 'ya'yanta idan suka girma kuma su kalla bidiyo? yanzu dai kamar ita da ta fito tana bayani da kanta a cikin wannan bidiyo, ai wannan ba karamin abu bane, sai dai kawai a cigaba da mata addu'a da Allah ya shirye ta. idan tabbas ta yi nadaman da gaske kuma ta yi har cikin zuciyarta, da Allah ya shirye ta kuma Allah ya sa ta daina aikata irin waɗannan munanan aika don fa tabbas wannan ba karamin aikin da na sani bane, abu ne wanda ya riga da ya shafa wa mutum kashin kaji, kuma kazalika a cikin dangin mutane ma tabbas abin ba can gani. don fa
tabbas shi dai sanata dai ya fito shi ma ya kare kansa kamar yadda matar ita ma ta fito ta yi wasu bayanai a cikin bidiyon.